Salamu alaikum. Sannu ya kasuwa? Ya abubuwa? Kuma nan Allah ya ka ta abinci. To yanzu dan Allah dan Annabi kullum ka fito. Dan Allah dan Annabi kana samun kamar nawa a wannan sana'a? Ina da zan samu na abinci kuma zan ajiye da ku. Ya? Dari ku? To. Kai daga wani gari ka zo? Ni daga Jahu. Lalle. Daga Jahu nan. To. Allah sai maka. Ko ba kalla 300 bane. Mu neman kuɗi ne to ina nan. Allah mu. Dari. A lalle daga ganin wannan sana'a za a yi baki amma za a yi kuɗi. Lalle ga sana'ar kuɗi he dai za ka yi baki. Salamu alaikum. Ya gari? Ya sana'a? Da wannan gawayi ne? Malam kai kuna yan abubuwa. Ai daga ganin wannan abin za a tahi kuɗi. Nawa yadda kuke sai da buhun wannan abin? 250. Ya? 250? Kware makwa. Kuma haka kake rayuwa? Sai. Har yanzu baka mutu ba. No. Ina nan da raina. To Allah ya kyauta. Ka yi baki kuma ba kuɗi. Allah ya kyauta. Yawwa alhamdulillah. Wannan sana'a da ita sai ran nasu rahamaniya su mai kifi da wannan suka fara Qur'ani. Ga su nan da gidajen mai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka da zuwa. Lafiya ya gari? Lafiya kalau. Ya sana'ar? Kai mun gode Allah. Kai ne mai mai? Kware ma kuwa. Mai mai? Yes. Allah ya sa mu dace. Barka da zuwa. Yawa sanu. Malam mai mai. Ka duba Allah, ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Zaka koma ga Allah an kai gaskiya to. Dan Allah, dan Annabi a kullun ka siyo jarkan mai kana samun nawa? Jarkan man nan dai mun siyo wani sai 150, wani sai ma. Kai! Har 200 ma ina. Da dala. Kuma kana goyi? Kwarai yadda mutane suke ci su lokacin. Kai dai ka gaya min ne kawai dan ka dirma na amma ina magana goyi a jarkan mai 100. Kai dai da kaɗai haka Allah ba da sa'a amma ni magana wannan sana'a ina Allah ne ya taimaka min ni baka dirma na ba mun abin nan ina. Na. Yawwa. Dama haka rayuwa kai lalle da ganin wannan sana'a ko albarka ga ku da assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka dai. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Ya aiki? Wallahi aiki da godiya. Kuna yan gyara. Wallahi to ya zai. Yawa malam. Na'am. Yanzu dan duk jama'ar ku ne? Wallahi duk mutanen mu ne. Duk jama'a mu. To yanzu dan Allah dan Annabi kamar irin wannan katon generator. In za a yi service din sannan ake karba. To ka san mutane wasu 400 wasu 300 ma har 200 ma karba yake. To kuma kafireto rikice wada da a duba hannu ake karba. To ka san mutanen ne kowa da yanayin karfin shi. Wani ya zo ma 100 zai bako. Wani 150. Kuma da yawan ku a haka kuke ci? To ya zai mun ga dan same shinkafa da wake muka ci mu. Ka dala ya hakuri. Yayi. Wannan sana'a ɗaya ta kuce da za ku iya. To ya zai da mu zauna haka kawai kuma ana mana kallon. Ba komai. Ku yi kai. Sana'a ke. Allah me ne? Ba ku da yawa. Sai an taɓa ku kurin gowon gida. To, kun duk an nuna min da wa'anda suke daji. Sai an taɓa kurin gowon gida. Ina. An gida. Ƙwarin bitsari.